ta'ala wa barakatuhu. Masoyan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sunana Hauwa'u Dalat wadda aka fi sani da Hauwa'u Amal Hussein. Yar Kano ce, an haife ni a unguwar Fage. Sannan na yi primary school, kuma na yi secondary school, sannan na yi college. Sannan kuma na yi Islamiyya, madrasatul Hayatuddin Islamiyya. Na yi makarantar Dala'ilu madrasatul Muqtariya Islamiyya, wadda a cikinta ne muka tsinci kanmu a cikin hidima ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. To, alhamdulillah. To, masu kallo da saurare sai ya da za su so su ji da aka samu suna amanar sai da Fatima alaihi salatu wassalam. To gaskiya na samu sunan nan na amanar sai da Fatima alaihi salatu wassalam saboda tsananin yadda nake son sai da Fatima da kuma yadda nake jin ta a cikin zuciyata. Shi yasa nake cewa komai na wajen ce da ba mu sai da Fatima, komai na wa sai da Fatima har ya zama da cewa na samu sunan amanar sai da Fatima. Masha Allah, masha Allah. To, masu kallo da saurare muna tare da ku dai a cikin shirin namu na farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai ya daya aka tsinci kai a fagen yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To gaskiya mun fara yin shugaba sallallahu alaihi wasallam tun da kuruciya, tun muna primary school, sannan kuma muka zo muka tsinci kanmu a cikin wannan